Ka duba aikinka kai ya aike ka inda ba ka da kima, ka kama harshen ka karya taɗe ka can ka faɗa jahima, ka ɗau hisabinka kai da kajinka don ka ƙaru da kima, ka tsai da tsadinka karya kada ka can ka ƙare da fama, ka ɗau hisabinka kai ma. Yi wa kai hisabinka kai ma. Abinda dukkan kai da kajinka gobe zai maka rana, idan kwa kaji shi babu kyawun shi sai ya zama to a shana, ka ƙona kajinka har da aikinka za ka gane batuna, saƙon da zan baka zai amfani ka haihuwarka da suna, ka ɗau hisabinka kai ma. Yi wa kai hisabinka kai ma. Cikin gida na ka kai da danginka kowanne na da girma, ka gyara halinka kyau na tsarinka tausaya musu suma, gidanka ka shiga kulle ƙofarka sai ka kwanta da dama, kafin ka je haka ɗau littafinka har da biranka shi ma, ka yi lissafin mai kai ma. Yi wa kai hisabinka kai ma. Da saddaka dubi kwanaki da ka kaga ka ƙara girma, ka dinga ɗan sai ta ayyuka na ka karka faɗa na dama, ka ɗaura da baka dab da ɗacinka duniya na da girma, ka ɗau hisabinka kai da kajinka tun anan kanka kuma, domin a can babu dama. Yi wa kai hisabinka kai ma. Kafin ka kai gobe ɗauki biranka za ka gane batuna, binciken hisabinka kai da kajinka kaga zai maka rana, da kai da niyyarka hadda aikinka kowanne na da suna, farkon Muharram da Junairu ko ma mai ka ba su suna, ka san hisabinka kai ma. Yi wa kai hisabinka kai ma. Ka toshe kunnen ka karya ji da ka wata kalma ƙazama, ka ɗauna sahunka karya sada kai inda za ka yi nadama, ka kare kai kanka har iyalinka don wuta na da girma, ka tsara tsarin ka ɗau hisabinka lokutan na da dama, Allah ya sa ka ji kai ma. Yi wa kai hisabinka kai ma. Yi wa kai hisabi, mu ma Allah ya samu dace.